AD Multimedia. Ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. AD Multimedia Nigeria Limited. Masu kallo da sauraro idan muka gangara masana'antar Kano da akwai rikici da yake ta faruwa da hatsaniya a kan wasu jarumai guda biyu da Rakiya Musa da kuma wani jarumi babban mawaki da ake magana. To kafin ne mu samu wannan cikakken bidiyo ku danna mana subscribe kana kwada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun aikin mu da zarar mun dora. A daidai wannan lokaci muka yi cikaro da wani bidiyo da jaruma Hadiza Gabon masana'antar Kano ta samu hira da Rakiya Musa. take faɗar abin da ta daɗe tana ɓoyewa a zuciyarta. Daidai wannan lokaci idan Musa ta bayyana mana cewa akwai wanda ya yaudare ta daɗe tana son sa kuma shi ma ya nuna mata yana son ta amma kuma daga baya ya yaudare ta kuma ta nuna cewa ko yanzu ya dawo yana son ta to za ta karɓe shi hannu biyu. A daidai wannan lokaci za mu samu ku cikakken bidiyo domin ku gane da kanku. Je sais pas un truc comme ça. Kowane irin zama za ka yi da mutum wata rana za a ji daɗi wata rana ba za a ji daɗi ba. Voilà. Mais ce qui est sûr et certain, in na riga na amince maka kai din ne, ba zan cuce ka ba kuma ba zan canza maka ba, ba zan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba. An cuce ki? Ajiza. Ba na cuta, shine abin da na sani. Har yanzu baki bani amsa ba. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke, kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa. Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata. Ya taba duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah, ɗan uwana menene da menene duka. Parce que a lokacin da abin ya faru da ni, kawai gani na kawai ake yi, mai kowa bai san abin da yake damuna ba. Amma yanzu kin warke daga abin da yake damun ki? Har in mutu ba zan warke ba. Wow. Ba zan taba warkewa ba sai parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba. Abu ne da baki yi tunani? Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne quoi. Yana raye har yanzu? Oui. Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana, za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba, kuma idan har za ki iya faɗa, na tabbatar duk inda yake zai iya gani. Abin da zan faɗa shi ne, c'est vrai, ya mun abu da yawa wanda zai sa na daina san shi, na kuma manta da ma shafinsa a duniya, amma ban manta ba, ban kuma daina san sa ba. In yace zai dawo za ki dawo da shi? Bon, ça dépend, duk yana hannun Allah. But amma ke in zai dawo za ki dawo da shi? Ni dai na san ina san shi. Wahalan da ya sa ki ciki fa? Ina wahala har gobe ma. Si tu as remarqué, idan kin lura ba na son magana, parce que c'est quelque chose que je vis avec, abu ne da ina rayuwa da shi. C'est que c'est pas ba kaman ban taba soyayya bane, me irin nashi ban taba yi ba. Fatan kowa ya gani wa idansa kun dai ga abin da yake faruwa daga masana'antar Kano da hatsaniyar da take ta faruwa kenan. Sai dai ya kasance ita Rakiya Musa yanzu bata kama suna ta faɗi wane ne ya yaudare ta ba. Amma a daidai wani lokaci za mu samu ku ci gaba da hirar da Hadiza Gabon ta samu yi da Hajiya Rakiya Musa. Yi ba. Ban taba yi. Why? Me yasa?
kawai. Kuma ya san da haka? Ni anyway like kin wahala ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala, ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry. Right. Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki. Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan shine na sani mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura din, ya zan yi rayuwa da shi. Saboda kina son wancan. Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani. Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba? No. Seulement, ina tambayan kaina ko da shi parce que a même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne, saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikin a cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu, sai ta ce mun Rakiya ina so in ga 'ya'yanki, in ce ga kinan da jikoki da yawa, yanne na san baki, ta ce naki nake so in gani. Takaice dai wannan shine abin da yake ta faruwa a masana'antar Kannywood, da ake ta raɗe a kai, ake ta magana a kai, kowa ake ta yin bidiyo ana raddi a kai, ana magana kowa da irin maganar da yake. A daidai wannan lokaci za mu samu ku peji na Inda Ranka a pejin na TikTok. Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin TikTok ki gabatar da Inda Yaya Nura. Akwai labari. Bayan bayyanar hirar Hadiza Aliyu Gaban da kuma jaruma Rakiya Musa, wannan al'amari ya taba zuciyar duk wani mai imani, ganin yadda jaruma Rakiya Musa kan zubar da hawaye sharbar har da majina a ta dalilin ba da wani labarin butulci da aka yi mata irin na ƙaunatayya. Ga dai yadda abin ya faru dalla-dalla. Hadiza Aliyu Gaban dai ta tsokano wani ciwo da yake a can cikin zuciyar Rakiya Musa, har ta kai da ta fara ba da labari kamar haka. Rakiya Musa dai ta ce har yanzu tana cikin tsaka mai wuya da kuma fama da soyayyar wani bawan Allah da ya fatali da ita, wanda ta ce da can tun tale-tale suna tare, ta ce ita ce mace mafi girma a gare shi, amma dai da rayuwa ta canza masa ya samu ɗaukaka sai ya fatali da ita, har ma ta kai ta kawo waya ma tana shakkar ta kira shi, amma dai ta bayyana cewa ita dai har gobe in ya riga ya dawo wallahi za ta karɓe shi hannu baka hannun ƙwarya. Rakiya Musa a cikin bayanan nata bata bayyana ko wane ne ba, amma dai ta yi ƙoƙarin yi mana bayani dalla-dalla a cikin hirar tata, inda take wani yare wanda ba Hausa ba kuma ba Turanci ba, amma dai ni ba na ji. Amma ko ma menene, magana ce dai akan yankan ƙauna an riga da an yi, sai dai mu ce Ubangiji ya saka miki, musanya miki na mafificin alkhairi. Yaya Nura ne, har kullum ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairinsa. To iyaka za mu tsaya muku da wannan ingantaccen labari, za kuma mu ci gaba da bibiyo muku, za mu kowa da bibiyan mu a tashar mu ta AD Multimedia. Ku mana subscribe kana kwada da alamar karar sanarwa domin samun ingantattun labaran mu da zarar mun dora. Za mu ci gaba da binciko muku labarai masu abin da yake faruwa a duniya.